Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Fuad Umar. In Allah, the coming Saturday, October 29th, 2016, 4:30 p.m. Eastern USA time, 8:30 p.m. GMT, live akan Kibla FM. Akwai wani shirin da ke zuwa. Zai very interesting. Characteristics of a true wali. Zamuzo mo present wanga shiri. Last weekend, munsamu mo yi first part of this discussion. Mumba wani malami yazo yayi magana. To this coming Saturday, October 29th, 2016, zamuzo da Sheikh Muhammad Mutawakkil Idris Ilimi Alfutiyu. Yazo yibada presentation. Kuma yazo ye clarify issues. From the program da muka last week an samu instances in da wasu bayin Allah suka feel kaman no ba aje maganan daidai ba an yi wato an mix wasu point ba shirya su yanda take ba ba walwale maganan ba suna feel kaman an kwaba musu wasu dauda to insha Allah in an yi haka ne bai haka ba this coming Saturday mun samu wato bayani daga bakin Sheikh Muhammad Mutawakkil Idris Ilimi Alfutiyu live kan Kibla FM gabanin haka yana tare da mu zai ba mu wani abu kadan gabanin mu zo mu wannan shirin nan na buga mishi wani audio so mu duba me zai fada ka wani magana ai wasu point last weekend din nan da point din nan yana da very interesting somebody check it for the first time if fada wani abu kadan gabanin in Allah da mu zo mu shirin nan farko zai mishi sallama na musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh sheik wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh masha Allah sheika Muhammad Mutawakkil Idris Ilimi Alfutiyu muna fata kana lafiya kuma muna murnan jin muryanka wallahi muna lafiya alhamdulillah rabbil alamin masha Allah fata kuma kuna lafiya alhamdulillah members of the ummah wato spread across the globe sun kawo wato request kaman suna son su ji muryan wanga bawon Allah Sheikh Muhammad Mutawakkil Idris Ilimi Alfutiyu yazo ya bada wato counter presentation ya clarify wasu issues wanda suka feel kaman ba aje su daidai ba maganan nan wato suna feel kaman an mix shit up and twist facts according to some of them ai injustice to wasu magana to two sides of the coin mu kuma muka samu wanga opportunity duka muna so muna jin magana kan Kibla FM from two angles ba mu so shi one sided to akan haka she muka maka wato invitation cikin busy schedule ka she ka accept da yake zaka zo ka afana da members of the ummah Sheikh Al-Qur'ani yayi batun waliyai ya gaya muna su wane ne waliyi ya ba mu wasu key details game da waliyai sa'annan kuma ya nuna kuma kaman sun kiyaye kansu ba su disobey Allah ba su disobey Allah abinda Allah ke so duka shi waliyan suke yi to zan buga maka wani audio daya da yake kana cikin wannan sect koko wato part of the deen group of brothers and sisters wanda kuke identify as Sufiya zan bari ka ji wani audio ya so ka duki minti daya kai wani magana kan ya so mu duba magana na za mu tafi da shi in Allah gwada muna rana asabar lafiya ga farkon audio yana daga cikin abubuwan da suke nufi da wali su ɗan turki Sufiya suna ganin cewa dukkan waliyin Allah ba mu yi sallah ya fi karfin sallah ya fi karfin azumi ya fi karfin zakka ya fi karfin komar in kaga yana yi ganin damansa ne masha Allah Sheikh Muhammad Mutawakkil Idris Ilimi Alfutiyu kaji audio nan da kunninka na ji sosai Allah ya ce wai waliyan nan wato abinda ya command cikin alkurani wai suna obeying shi suna yin abinda Allah ya ce a yi to wanga audio da kajin ya sha wato ya je in contrary to abinda alkur'ani ya bamu for information game da waliyai
wanga audio ina yeah. Son ka doki miti daya ka sa wani magana kan gabanin mu zo mishiri alhamdulillahi rabbil alamin shi wannan zance da wanga malami ya faɗa soran ya faɗi ba haka lamarin yake ba soran sa ne wanda kila yana da wani abu a cikin zucci game da lamarin sufaye ko da lamarin game da lamarin waliyai ai kai da kanka da zaka fara magana ka ce waliyai mutane wanda yake Allah ya zabe su suna bin shi kuma ba su samu sa to yaya zai ce kaman kuma suna kai sun kai matsayi sun fi karfin sallah sam a tarihin duk wani waliyin da aka sani shahararre shi ne ko a boye ba mu taba samu wani waliyi da yake ya bar sallah ba to da kamata yi ne shi ya ba da example ya ce ya ga tarihin wani waliyi kaza bai sallah ya ga tarihin wani waliyi kaza bai azumi ya ga tarihin wani waliyi kaza bai azumi ko bai zakka ko bai haji to kaga wannan wrong accusation yayi yayi ma waliyai san ba haka bane mu ne sufaye a ka'idan mu kuma cikin tasawuf ko sufaye ko sufizm ina bin tarikan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a zamanin Shehu Tijjani ba a samu masallacin da ya fi shi ba ya haddace Qur'ani shekara 7 an san shi ne yawan sallah ne ne yawan ibada ne ne yawan zikiri ne kwanan nan shekaran jiya ga maulan mu Shehu Alhaji Ibrahim bin Yus an san shi saboda ma kan sallah ya wuce shi har cikin kullun yana sallah kisa maganan nan ya zai fada maganan nan akwai kura ciki shi san Allah da ranar asabar zaka zo da hujja kuma da dalilai sosai sosai da sosai masha Allah maganan da ya fadi akwai kura ciki akwai son rai ciki akwai son kai ciki Allah gwada muna ranar sare da yake muna ne mu samu clarification wanga maganan nan gaskiya ya wato mutane sun feel kaman why kuma ba su understand wannan maganan ba ka gani akwai wanda kuma suke saye kaman kila akwai wani fact cikin to shi kuma wannan bawan Allah yana kwada kama ko wani sulita tafi da ya pick up wasu information the details out of in Allah da ranar Saturday hopefully ya be among the people to call and present his question ya so we will get wani second audio da zamu buga maka kai kuma kai wani magana kan da yake yana da very critical mu samu wanga gabanin mu zo mu shirin na a Sheikh Muhammad Mutawakkil Ilimi live kan Kibla FM running Saturday October 29th 2016 4:30 p.m. Eastern UST time 8:30 p.m. GMT gashi nan muji second audio sallan imam ash-sha'rani ya fada a cikin littafin sa mai suna at-tabaqat al-kubra volume 1867 وما من ولي لله صحت ولايته الا ويحضر الى مكه في كل ليله جمعه لا يتاخر عن ذلك يجي باب ولي الله سيدي كل جمعه يلا صلن جمعه ني يلا صلن جمعه ني daga makka dukkan waliyin Allah zai sallan juma'a ko ina in ka gansa ma a masallaci yana bada juma'a ba shi bane wannan a wurin ɗan sufaye kenan abinda suke nufi da walitaka kenan masha Allah Sheikh Muhammad Mutawakkil kaga yau a doke shi wani bawan Allah yana nan Ghana wato yana nan yana ibada an san shi da tsoron Allah yana yin everything right you know tunda aka haife shi ina zaune kauyen shi bai taba shi wani ma suna nan ko mota ba su taba shiga ba to ya za a yi mai shi kuma ya bace ya je shiga kuma a makka yana sallan juma'a shi ya shige ma wannan bawan Allah duhu ya bada wani book da wani page waliyin Allah baka zama wali she ka je sallan juma'a kowane lokacin juma'a kai shi daga makka sheikh doki minti daya kai wani magana kan gabanin mu zo mu shirin na bismillah alhamdulillah rabbil alamin shi wanga bawan Allah yanda yace sufaye sun aje waliyan ba haka bane wato ina fahimtar malamin ya doki littattafan mu ne ya karanta shi ko ba ahalin wannan ilimi bane kuma ya yi wuya wanda yake baka koyi medicine ba saboda kana jin turanci kawai ka je ka doki littattafan medical books ka karanta ka zo ka ce kai likita ne ya yi wuya haka to shi maganan nan da yake fadin nan akwai wani babi cikin ka'idar tasawuf ana kiransa tasarruful anfusi bai san wannan karatu ba tasarrufin anfusi wannan karama ne suke nunawa zaka tabbaci yana zaune nan
gobe kuma ka tabbace shi yana zuwa nan ko zuwa aljuma ka tabbace shi yana zuwa nan at the same time yana anan yana anan ba wani ya duka kuma ke yi ba yanda yace dukkan waliyin nan ya koma bincike wannan litafi amma da ya karanto shi tarihin Shehu Sharawi da kanshi ai yana da wani litafi kuma da ya gane ana kiran litafin Kishmul Gumma da yayi kokari kuma ya duba wannan Kishmul Gumma ya bar mutun tabakatul kubran nan ya bincike tarihin Shehu Sharawi lokacin da ya gamba Imam Ali Hawaz yaya suka kare su ne zama sufi shi Shehu Sharawi asalinsa ba sufi bane malami ne na zahiri sannan ya aka yi zo rungumi tasawuf yanzu ya shiga cikin tasawuf yayi tabahuri ai ya zama wanda ya tafai da kuma Kishmul Gumma to shi ba haka bane sam ba haka ke ba haka ake nufi da zance ba sannan yanda ya present shi sai sa nace maganganun shi akwai kura ciki kuma yana da wani ra'ayi Allah gwada muna ranar Saturday October 29 ya yake ya kama na roko ku buga muna clip nan nasa ɗaya bayan ɗaya mu walwale maganganun san dai fadi duka to Allah gwada muna ranar su fa yi kwanta ya rabbal alamin eh Sheikh Muhammad Mutawakkil Idris Ilimi Alfuti ya zai present live kan Kibla FM Saturday October 29 2016 at 4:30 p.m. Eastern USA time, 8:30 p.m. GMT.